uwa ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan channel. Gwamnonin arewa waɗanda sun ka taso suna faɗa da masu addini, limami in yayi sallar juma'a a kama shi a walakanta shi, malami in ya faɗa ma manyan banza gaskiya maimakon a haɗa shi da malamai sai a kama shi. Kuna jin abin da ya faru ga babban malamin musulunci Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullah. Wannan malamin Malam Bello Yabo ya ce duk wanda ya hana sallah Allah ya kare shi. Yana da wani laifi ko bayan wannan? Yana da wani laifi? Baya da wani laifi in ba wannan magana ba. Ya ce duk wanda ya ruhe masallaci ya ce ka ai sallah Allah ya kare shi. An ka samu shegen tsuntsu Kaduna yayi tab da shi. Muna roƙon Allah, ya Allah, wanda ɗancin jahin tsuntsu ya kama Bello Yabo, ya Allah ka kama shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka kare shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka mai sai habaru kana. Ya Allah duk gwamnan da adda irin manuhati Allah ka kare shi. Ya ku al'umma musulmi, wannan dan tsuntsu na Kaduna yawa musulunci ta'addanci, dan boko aqida na, ya kamata mu sani cewa mu za mu yi wani abu daga cikin abin da za mu fara, mu kai goshi ga ƙasa, mu adda hannu wurin kama Malam Bello Yabo. In kaki gare Allah ya keci kakin, in rawani gare Allah ya keci rawanin, saboda akwai wasu manyan banza da suke son su yi amfani da wannan dama su mai shemu wawaye, sai su ce mu mun ka zo mun ka an so shi. Wallahi muna ganin ku, Allah ya faɗa muna yadda makirai suke makirci tsakanin ku da Allah. Wannan malamin maganganun da yayi in ana jin ba su yi ba, waɗannan masu ƙarya sakiya da aka duna ba da su a dare a hada shi ba, sai a kira wani su zama da shi, amma su kuma suna ƙarya ba su iya komi sai huda sun tunzura kan ga munan da wani dan waziha shi ma sakwato ina da shi ko ba da shi da dan waziha sakwato shi ma ya samu masu gaba. Muna roƙon Allah yadda ya samu masu gaba Allah shi ba, muna roƙon Allah kamar sai khabaru kana. Ya Allah ka hana mulki ko na cikin gida ne, Allah yadda kake kare wanda duk ya taso masu addini Allah ha kare shi. Duk makircin da aka yi kakku raba ɗayan biyu. Abinda kun kaga an wa Malam Bello Yabo target na gwamnonin arewacin Najeriya kansu da yadda kun kaga an yi mai duk wani malami da adda wannan fahimta, haka za a yi mai. Jama'a za mu sa idanu mu kyale a halaka mana malamai. Don haka mu muna kira ga aiji ƙasa, wallahi shi hankali kan Malam Bello Yabo ya samu matsala hannu ne. Wallahi wada da masu addini akwai matsala. Mu ba mu yadda ba mu amince ba. Mutanen da sun kaɗauke shi wallahi ba mu yadda da gaske su ba. Wallahi in ya dawo jannan har bayan shekara ɗaya har shekara 5 in mun kaga wani abu ya taso, wallahi ba irin waggar rashin lahiya ta da an ka saba gani ba. Ana ba mutum pozin, ana ba mutum pozin ko ba a bashi, ana ba mutum pozin ko ba a bashi, ana bashi sai bayan watanni shi aiki ko bai yi. Don haka ya ku al'umma, idanun mu buɗe, alƙawali na aggare mu. Wallahi duk wanda ya kashe mu na malami ko matsayi ne sai mun kai shi. abin kun sani da ita ayyan mu, wa in aqabtum fa aqibu, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Allah madaukake ce in an ka afka muku ku afka gwargwadon yadda an ka afka muku. Don haka muna jan kunne ma'aikatan tsaro ku yi hankali, ba yaran gwamnoni kuke ba. Ya kamata ku sani cewa duk wani hadari da ake son a jawo, yanzu ku riba muna cikin bala'i na kidnapper, muna cikin bala'i na yan ta'adda, muna cikin bala'i na yan ta'adda Boko Haram, ga sunan sama muna alaka kai. Yanzu kuke son ku takar wani sabon bala'i. In ba shi ba, in malami yayi magana me ya kamata a kawo malamai su zauna da shi, su tattauna da shi. Inda bai da dalili sai a gwada ma mutane bai da dalili. Amma wallahi hanya ta kamu ba hanya ce mai kyau ba. Don shi nake ba gwamnatin jihar Sokoto shawara, kahin ta fara kama Malam Musa Ayuba Lukuwa to ta hidda ta gina gidajen yari. Uwa ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun